cikin hadara ka da ajini juma'a yarda na wake annabi ne annabi ne tsira da aminci ya Allah kanannan ka ga rasulallah ka sa halinsa rasulallah dukan su masoya annabi ne annabi ne sahabbai dole na gaida ku Allah ya ce ya yarda da ku to ni ya zanyi na kyale ku mai kin kumarar imani ne annabi ne ba zan manta da waliyai ba domin ba mu san su da aibu ba abul abbas jiyali babba mabudin faira barhama ne annabi ne ashe ubala na annabi ne shiru maganar sa a annabi ne tsayuwa tafiyar sa a annabi ne in ya zauna ma annabi ne assalamu alayka rasulallah salamu alayka habibullah salamu alayka taqiyillah mabudin kofa annabi ne annabi ne Allah ya ce shi annabi ne annabawa sun ce annabi ne mursalan ma sun ce annabi ne ulul azmin ma annabi ne annabi ne duniya ta ce shi annabi ne lahira ta ce shi annabi ne aljannar ta ce annabi ne wutar ma ta san annabi ne annabi to shi annabi ba a gane shi ba a iya sauke haƙƙi shi dukkan matsayi ya take shi an kasa a gano ya yake ne annabi ne shi halitta ne ba halitta ba shi bai yi kama da halitta ba ban ce muku shine Allah ba ni dai na ce muku annabi ne girman annabi baya faduwa matsayin shi ma baya faduwa ana ta fadarsa yana daɗuwa ba mai iya kwatanta ya yake ne annabi ne farkon zance karshen zance darajarsa kawai aka tantance in zan magana mai zance wayyo Allah na ya yake ne annabi ne tauhidi ya gaza boye shi shari'a ta kasa bayani shi li'irabi ya kasa buga shi qur'ani ɗabi'ar annabi ne annabi ne arfi ya kasa fahimtar shi malami ya kasa bayani shi ɗalibi ya kasa karantar shi tambaya ta annabi ya kake ne annabi ne jahili ko bai san Allah ba ko bai taba kwatanta sallah ba ko bai taba furta alifun ba to ya san annabi ne annabi ne shine a gabas shine yamma shine a kudin da arewan ma shine a kasan shine a sama tsakiyar ma sunan annabi ne annabi ne ahalin sama sun ce Ahmadu ne a kasan a kira shi Muhammadu ne yan baya su ce masa Rambazu ne wasu kuma su ce mazu ne annabi ne gata na annabi ne gata na to alhamdulillah